Masu kallonmu da kuma sauranmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon jiko na shirin mu mayar da hankali kashi na biyu. A yau din nan dai, shirin namu mayar da hankali ya fi karkata ne akan nasiha da kuma jan hankali zuwa ga 'yan ƙasa domin samun ci gaba mai ɗorewa. Hakan yasa dai muka tattauna da Alhaji Isuf Bubakar Kado Magaji, inda ya yi wani fashin baki akan ci gaban tafiyar ƙasar Nijar da ma ƙasashe na ƙungiyar IAS baki ɗaya. Alhaji, ko za ku iya gaya mana menene wannan fashin baki yake jan hankali a kai? Salamu alaikum. To lalle na yi wani fashin baki bisa tahiya ƙasa kamar matsalar da duniya take ciki da sabon tsari wanga na duniya da yake. Na yi kira ga 'yan ƙasa kowa ya yi nazari a zama tsinciya matsar minki ɗaya saboda a samu a ciwo kan matsaloli waɗanda a gaba gare mu. Don matsalolin suna da yawa. Akwai tsaron ƙasa, akwai rashin kuɗi, akwai 'yan ta'adda da ke damuwa mu. Shi yasa ni kira ga duk 'yan Nijar inda suke su bar kawo tsegumi, su bar yawo da hankalin mutane da hankalinsu. Don yawan yawo da hankalin mutane shine ka kawo tada zamna tsaye, shine ka kawo rikici cikin ƙasa. Shi kuma rikici bai zuwa da sabon tsari wanga da hankali. Shi rikici da tada zamna tsaye shi ka kawo tashin hankali, shi kawo wani kucece cikin ƙasa sai a rasa kan tahiya. Sai ka ga zaren ƙasa, zaren ya rikice mu masu jan ragama ƙasa. Shi wannan sabon tsari wanda an kai, in an bi shi daidai ga wanda an ka tsaro shi, ƙasa za ta yi amfani, za a gawo canji ga jamhuriya kuma za a yi amfani, kowa zai ji daɗin shi. Matsalar ƙasa kowa ya santa. Kowa ya san yau matsalar da muna da matsala da turawa, da matsala da 'yan ta'adda, akwai kuma wasu makwabtanmu suna kama ma 'yan ta'adda suna son su tada zama tsaye cikin ƙasarmu. Wannan matsala kowa ya santa. To kamata ya kowa ya ba da gudunmuwa, kowa ya ba da kai bori ya hau a taimaka, a samu a yi aiki bisa gaskiya da son ƙasa, a taimaka ma ƙasa da 'yan ƙasa a samu a ciwo kan wannan matsalolin da a gaba gare mu. Don matsalolin ba mu kaɗai ba ne, duk duniya ce abin ya shafa. Mu da yake ɗan ƙaramin ƙarfi gare mu, ya kamata mu tsaye da wani minahici da wani ƙarece-ƙarece da yaɗa magana wadda ba ta da kan gado, da ƙazahi a yi ma junanmu, muna yi ma kowa, muna ƙazahi, muna shiri, wannan ba zai kawo mana alheri ba cikin ƙasa. Saboda ƙasa ita abin da ta kaso kowa ya tsaye gaskiya shi, a tsaya a yi magana bisa gaskiya. Duk wata matsala a samu a tacance ta cikin ruwan sanyi, ba da tsegumi ba da gutsuri tsoma ba. Saboda sabuwar tahiya yanzu ta duniya, ita su kuma masu jan ragama ƙasa, abin da ya kamata su yi, su waɗannan 'yan confederation na Etat du Sahel, kamata yi su yi hangen nesa, su dibi duniya ya ne ta aka tahiya da ita. Fuskar tsarin na duniya ya ne ki, idan in baka nura ba da tsarin na duniya wanda yake sai a kware ka. In suka nura da tsarin tahiyar duniya da tahiyar hangen nesa da za a yi, sai ka ga abin ya zo musu da sauƙi, sai ka ga sun samu sun hidda mu cikin matsalar da muke ciki, sun hidda mu da cikin wannan ruwan da muke ciki. Wajen falli na diplomasiya kamata a sake sabon tsari. A yi diplomasi wagga mai neman tattalin arzikin ƙasa. Shi ya kamata masu ikon wagga confederation ta Etat du Sahel su mai da hankali bisa diplomasiyar tattalin arzikin ƙasa. In ana son diplomasiyar tattalin arzikin ƙasa ta bunƙasa, sai an yi tsari daidai wanda duka komi namu na wajen tahiya aikin diplomasiya ya zama daidai da mu da ƙasashe waɗanda muke cikin confederation tare da su, Mali da Burkina. Ya kamata maganan mu ta zama guda wajen fallin diplomasiya, wajen fallin tattalin arzikin ƙasa mu zika yin magana guda, mu zama tsinciya matsarminki guda in muna son mu yi nasara ga wannan tsarin na duniya da shi. Saboda can baya an sha kuskure, juyin mulki ƙasar mu yana jin mun samu juyin mulki ya kai 6, sai a yi riƙon ƙarya wata 9, wani bi a yi riƙon ƙarya wata 15, a zo a koma noman goje, wurin jiya noman goje.
to bai kamata ba, yanzu kamata yi a yi haɗa kan 'yan ƙasa duka. Duk 'yan ƙasa su ba da kai, su ba da haɗin kai a samu a ciwo kan matsaloli wanda muke ciki. Kowa ya zo ba da ra'ayin shi, ka a tsargi kowa. Mutum in wanda bai da laihin komi a bari mai zargi, a bar ƙazahi. Kamata 'yan Nijar duka mu gama kanmu, mu zama tsinciya maɗarminki ɗaya. Kuma waɗancan 'yan uwanmu na Confederation ɗin Sahel, 'yan Mali da 'yan Burkina su ma su zo a haɗu. Haraka in ta zama ta hallin diplomasiya ce ya zama muna magana guda. Haraka in ta zama to neman arziki ne na tattalin arzikin ƙasa, ya zama tsarin mu ya zama guda. Turawa suka gane komi namu daidai shike, mun zama tsinciya matsarminki ɗaya, ba abin da zai same mu. An ce sai in bango ya cage kadangare ke samu shiga, to bai kamata ba mu zo muna kucece nan cikin gida, alhali kuma in ka diba bododi wannan namu cike suke da 'yan ta'adda wanda nasaru sun ba su makamin ne na su zo su tsada muna zaune tsaye. Ya kamata mu dibi wannan, a dibi ƙasa, a je tausan ƙasa, a haɗa kai, a yi ma ƙasa aiki, a kare ƙasa. Don in kan mu ya zama ba guda ba, lokacin nan ne abokan gaba maƙiyar ƙasa mu za su samu su shiga su tarwatsa ta. Masu kallonmu da kuma sauraronmu duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na mu mayar da hankali kashi na biyu. A madadin dukkanin abokanan aiki, tashar Kurfai TV ke miƙa sahihiyar godiyarta zuwa ga tsokacin abokanan hulɗa. Don haka nan muke ce muku ma assalam, mu kwace da ku a kashi na 3 insha Allahu.